da su inda dukkan ku da kuka min kalafin cewa wai na yi posting din Aminu ban kyauta ba kaza, to na yi posting din Aminu, uban ku ya zo ya cire mun post ina cikin account din nawa. Bambancinka da sarki alinuhu kenan. Wallahi yau kan na yadda champagne daban da kunun dawa. Wallahi kayi laifi amma baka karbi laifin ba, baka yadda ba. Instead ma jama'u ma ka musu gaba ɗaya da masoyanka da makiyanka duk ka auna su. Ba laifinka bane, wallahi ba laifinka bane. Anyway, abin da yake faruwa shine ka je ka wanda yake handling maka Facebook account ɗinka yayi posting ba da izininka ba, ya posting abin da zai tanishin image ɗinka, amma at the end of the day ka fito ka karɓi laifin ka ce kai ka aikata, to ba komai. Akwai ranar ƙin dillanci. Ka gani? Ka ga bambancinka da sauran ko? Ka gani? Idan gobe an yi magana za ka ce hassada, za ka ce meye, wanda fa zai fito yi posting ɗin nan ka yi stitching bidiyon shi yana daga cikin masoyanka. Instead ka gyara ka fito ka ce masoyana ba ni nake handling social media Facebook account ɗina ba. Instead ya ka ce a yi haƙuri. A'a amma kuma fitowa ma kai zagi, ka haɗa da masoyanka da makiyanka duk ka zaga. To ba komai. Allah ya sa mu dace.